Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna Hantsi Leka Gidan Kowa. A koda yaushe ni ce jarumar ku, zazzafar ku, son kowa. Kyau dan nan yasa kyau yake nema ya shiga bakina ne. Son kowa kin wanda ya rasa, sannan kuma abin alfaharin ku, muryar yan dagwai yan kwalisa. Yes, jarumar ku wato mu kamata idan nazo zan ce mufin nan ku mara mun ba tun da ku askarawa ne. Mu je zuwa Moofy. To kamar yadda ka sani ba ni kadai bace ba, ina da askarawa na a cikin wannan gidan. Ɗayan ba askaran magarinsa ne yayi wani shiga ya ƙara ɗauko wani malin ya ɗora a kai. Wato ba askare Mubarak Nuhu wanda aka fi sani da MK. Wato kin san mutum in irin wanka yana bin jiki. Kin gane? To duk abin da yana hawa. Shine na ce kawai ka cije ni ba baba ka cije ni da wannan wankan wannan lasers din ba original. Anya ba bend down select bane. Blazers alaji blazers. Bend down select. Wannan sai da ta shawo AC tun daga Turai kafin ta shiga. Na gode, ai na ga kalar ba kalar yan nan ba. Wannan ai ba kalar. So daga nan gefen kuma muna da sarauniyar sangaya. Kin ga zan bata miki suna, wato Zulaihat Muhammad wadda aka fi sani da sarauniya. Ina kiranta da sarauniyar gidan Hantsi Leka house ɗin kowa da kowa. Ina jiki. Sarauniyar sangaya na muku barka. Mun gode. Ta ɗayan ɓangaren kuma ina da kamulalle, zafaffe, sarauta iya sarauta, prince of R&B. Sannan kuma ina kiransa da damo sarkin haƙuri, wato Isa Yakub wanda aka fi sani da MRS. Gaskiya wallahi kina za fa ki sai kasa. Turo mun da details naki da Allah. Ina muku barka da zuwa da wannan shiri namu. So ina marabtan ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Hantsi Leka Gidan Kowa. Kuma shiru ba za ku ce mun gode? Yau zance me za a yi. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta za ku iya bibiyan mu a duk wasu social media platforms ɗin mu, wato TikTok, Instagram, YouTube da sauransu. A YouTube muna nan at Alheri Channel, inda za ku je ku yi subscribing, ku yi liking, ku danna mana ƙararrawa yayin da muka ɗora duk wasu shirye-shiryen mu za ku iya samu. Sannan duk wasu maudu'i da muke tattaunawa a kai za ku iya shiga ku yi commenting, ku ba mu shawara, sannan ku faɗi ra'ayoyinku a duk wasu topic, ma'ana maudu'i da muka ɗauko muke tattaunawa a kai. Yau magana da zamu is very sensitive. Magana ce wadda ta shafi mata, maza, yara 'yan ƙanana. Kuna ji ko? Akwai wata budurwa haka kafin aurenta, irin kowa ya santa, she used to be very decent, obedient da sauransa. Hankalinta ma yawa, ana yawan kwatance da ita a unguwa. Hakan ne yasa wani ya taso daga wani gu daban, ba a ma san shi ba, irin shi ma dai akwai ɗan rufin asiri, ya zo nuna interest a kanta, ma'ana yana so ya aure ta. Ya je ya kawo familinsa, aka yi introduction, aka kawo lefe, har aka ɗaura aure. Bayan auren, the girl was so super nice, ma'ana tana da ladabi, tana biyayya, tana masa komai da komai, she cooked very well, you know, gida ta gyara komai dai, tana wa 'yan uwa haka dai ladabi. All of a sudden kawai sai aka yi notisin ta fara canja wa mijinta. Zai fita, idan ya dawo, duk in ya fita maybe karfe 8 sai tafi aiki, ya dawo karfe 6, zai dawo gida da ti, ba wanki, everywhere is messed up, banɗaki wari, kitchen, girki ma at least a matsayin ki ta mace, mijinki tunda kin san timing ɗinsa na fita aiki da dawowa, komai neat. Kun fahimta? Kawai abinci ma at least should be a dining. In ya dawo kawai ya yi wanka, amma ba su da diner a samu a keɓe abincin, kun gane, a ajiye. In ya zo kawai abinci is ready, zai je ya ci abincinsa ne. Sai ta daina wa'annan abubuwan, sannan ga fitsara wa 'yan uwansa, ba ta ba wa 'yan uwan ba ta musu ladabi da biyayya, mamansa ma haka, shi kansa haka, irin he became tired da abubuwan gaba ɗaya. Kawai zama yayi ba daɗi. Kun san akwai abubuwan da idan namiji yana taking, in kina wa mijinki abu zai iya haƙuri, amma daga lokacin da kika taɓa familinsa, uwarsa to be precise, mamansa kenan, mahaifiyarsa, to ba zai taɓa taking ba, abin ka da ba so ba zai iya taking wa'annan abubuwan ba. Kawai da ya ga he cannot take it anymore, sai
he asked for divorce. Yes. Ma'ana ya sake ta ta tafi, bayan kwana biyu aka zo kwashe kaya, so yana gida. Kafa kumanta abinci wata ran saboda tsabar wannan kawai wata ran idan ya zo sai ya ga abinci, maybe nan shinkafa, nan tuwo, nan doya, nan dan wake, nan taliya, nan waye biki ake kawai abincin ne gashi nan, kuma fa abincin ya zo ya daina daɗi. She was doing well actually daga baya, so kawai sai abincin ya zo ya daina daɗi. You know, kawai za ta yi ta shimfiɗa da shi a gefe ɗin nan, you know, ba mai ko mai da sauransu. So kawai sai bayan ya sake ta, bayan kwana biyu yan uwa suka zo kwashe kaya, shi yana gida saboda ba yadda za a yi su shigo penetrating gidan shi, baya nan, so ya su bi a home ya zauna, aka zo ana kwashe kaya, so karkashin gadon su aka dinga furfuto da kwalaban su kodin, abubuwan nan da mata da maza kayan maye, su kodin ne, su waye kun sassan abubuwan nan aiko MK zai san wai sai nake magana kuma wai nake tambaya MK ka san abubuwan nan daman ki ai abun da na sani. So aka dinga fito da wa'annan kwalaban su kodin ne, su abubuwan mixed up din shisha ne, kayan dai mai. So daga nan sai yan uwan jikinsu ya mutu, suka gane cewa ga abin da ya jawo wannan. Ai mutuniyar kirkice a labarin a da ba. sai kuma addiction ya zo ya lalata mata komai gaba daya na shaye-shaye. Na shaye-shaye. So mijin sai ya dinga cewa, so all this while this is what she has been doing, har yayi leading ta zo ta canja gaba daya, and bakin alkalami ya riga ya bushe tunda har ya sake ta ta tafi. So askarawa, what do you think? Me kuke tunani? Bari in fito da hashtag dina. Hashtag Isa. Kai, labarin nan yayi min wani iri, saboda ina kokarin na fahimci daga ina ta dauko wannan ɗabi'ar. Na shaye-shaye. Tunda before the marriage she was doing well, kuma early stage of the marriage kila she was still doing fine, well. yeah. Maybe influence na abokanai ne ina gani, I don't know. Fara ba mu hashtag ɗin To hashtag dai sai mu tsunduma inda za a abun al'ajabi. Abun al'ajabi? To sarauniya. To hashtag ɗina a nan wajen taɓa zuciya. Abin ya taɓa min zuciya ƙwarai. Mubarak. Hashtag ɗina Allah kawo da bala'i. Don wannan bala'i ne. Gaskiya. Babban bala'i ba. So kun ji hashtag ɗin kowa da kowa. Maudu'in da za mu tattauna a kan wannan shiri namu shine illar shaye-shaye. Idan muka ce illar shaye-shaye, bata bar maza ba, bai bar mata ba, bai bar yara ba, bai bar kowa da kowa ba. Kowa zai iya samun kansa a ciki, har tsofaffi. Guys, me kuke tunanin yana leading mutum ga har ya kai ya fara irin wannan shaye-shaye da sauran ɗabi'u dai marasa kyau haka? To tunda kika wai goni na san so kike ne ba. Kai magana kuma kin san ni bakin na baya shiru. Inda aka tabo ni. Akube bakin magana. Kwarai da gaske. So anan farkon abin da zan ce shine akwai environmental influence wanda ake cewa da Hausa ban san yadda zan sa shi ba, kamar tarayya na abokai da kuma unguwar da mutum ya taso. Za ka iya tasowa inda ma ake sai da komai kuma ba za ka sha ba. To amma peer group influence ma shi ma I was about to say environment peer group na ce wannan, amma duk ɗaya ne. Tunda turawa kun gane environmental ina ga muhalli ne aiko. Unguwar yauwa. Za ka taso abokinka yana shan kaza. Kuma kuna tare kullum, banza gara na sha kai ba ka sha ba, to ai dole ma a dauke ka a jawo. From there haka ne fa ai muka je waje raina na za a yi, tunda wani yana sha ni ma bari za su ta nuna ma bambanci. To a hankali sai ka ga mutum ya fara sha. And secondly akwai damuwa tana sa mutum depression ko ita ce damuwa. Mutum akwai wanda idan har bai kai zuciyarsa nesa ba, idan ya shiga damuwa sai ya dinga neman ya zai yi ya dan manta da abin da ke damun shi, ko da na kaɗan lokaci kaɗan, sai je fara tunanin to menene idan ya sha zai manta da tunaninsa, saboda duk kayan shaye-shayen nan da ake sha ai gusar da tunani yake, ko ba haka ba. Zan ba ku labari saboda ni na gaya muku na ga abubuwa a rayuwata. As the ghetto child. Yes, I am a ghetto property. Wallahi, I'm a ghetto property. Yes, I've always been saying it. You see a lot of things. Na ga abubuwa a rayuwata.
a tasowar mu na yi abokai da dama saboda ni tun tasowa ta I'm a very lively person kuma tun ina yaro nake harkar waka irin entertainment ko muna tare zan dinga bawa abokai na dariya da sauransu so everybody wants to be around me and order of abokanai na so akwai wannan abokin namu duk cikin mu ya fi mu gata in the sense that a lokacin muna yara muna ghetto kakai tunanin wai dan muna ghetto duk iyayenmu ma'aikatan gwamnati ne duk iyayenmu are doing well like ba abin da muka rasa amma dai mu a ghetto muke amma ya fi mu gata shi wannan duk sanda misali za mu fita irin maybe za mu dan je chilling din mu ba lallai necessarily wai shaye-shaye ko wani ba za mu dan fita dai haka baba su takan dau kuɗi mai dan kyau ta bamu wanda ni a gida na je na ce a bani kuɗi a lokacin ba an zane baba tana mugun ƙaunar abokin namu saboda 'ya'yanta ba su da yawa sai ta ɗau kuɗi ta bashi tun a lokacin ana bashi allowance ana kaza gatan da ake nuna masa akwai takalmi a lokacin kuɗin takalmin da yake sa shine school fees ɗina da ƙanwata like tun muna yara yake bowling sai ya zo ya zama na cewa a hankali sai ya zo wani stage sai ya gane cewa ai mu kamar ma ba class ɗinsa ba ne dole he needs to upgrade ya samu abokai waɗanda suke kunnen doki saboda ba ma iya leveling up da irin kayan da yake sawa tun ana irin wasu dressing wani vocal wani fubu din na irin na da ake sawa din nan ba ma iya sai dai shi in ya shigo cikin mu sai a ganshi daban to cut the long story short along the line sai ya haɗu da waɗanda suke shaye-shaye aka fara shan zan iya kiran sunayen kayan abubuwan da ake sha aka fara shan SK na gode aka fara shan wiwi na gode that's marijuana kenan aka zo aka fara shan codeine aka zo aka fara shan kwayoyi su refinol su wayewa kan kuka kamar ina kiran sunan su ana sha a wunci kana jojin kanga isa ne yake kana I understand saboda you grew up in the ghetto dole tun ana jin kana jin sunayen zaka gane kamar ni ce yanzu in zo ina kikiran sunan su shisha su abubuwan akwai irin waye wanda zaka samu akwai irin waye wanda zaka samu duk abin da aka kira irin you are familiar with it isa yana ta da isa ka fita a idon mu je zuwa kuna ji ya fara sha so abin da ya bata min rai a cikin shaye-shayen da yayi a hankali sai ya dinga upgrading a street akwai wani abu in dai mutum ya like wanda ke jin inyamuri ya san me ake cewa in kana jin inyamuranci ka san me ake cewa in birin muri ba na ruwa a'a sunan wani drug ne yana da other name da ake cewa ice ka gane to wannan drug din sai ya zo ya fara amfani da shi wannan ice din da yake sha sai ya zo ya yi messing up da kwakwalwarsa zai iya yin magana for 10 hours non-stop I'm telling you this dan saboda in dai kuka zauna kawai magana zai dinga yi kaza like off key zai ta magana ba za ka san ma me ina ya dosa ba kuma abin sai ya zo ya fara sawa yana dan dauke aboki ko kuma ya je ya hau okada in ya zo gaban ka sai ce baba how far now I never paid this guy abeg find me 5H there make I pay baya ma iya managing ba zai iya biya like ba shi da kuɗin ma amma zai hau ya san in ya zo street akwai waɗanda za su biya mishi to a hankali abin ya fara yawa yau kwana ɗaya ba a gan shi ba gobe kwana biyu ba a gan shi ba haka akwai wani video da na gani kwanaki a Facebook shi wannan ina ga abin ya taso masa ne yana so ya sha kuma baya da kuɗi ya je ta sama mahaifiyarsa a gaba yake gaya mata ta bashi kuɗi garin dai argument haka har ya buge ta wallahi ya buge ta ga su suna abu ba a hayyacin a lokacin sai kanta irin ya buge menene ko abin gani saboda a kitchen ne ya same ta ina irin shelf din na a kitchen sai ta buge a wurin sai kawai ta yi collapse kuma wallahi nan ta mutu kaga sanadiyan drugs akwai wannan da ya dinga trending kwanaki a arewa social media wani yaro da yake ina ga yaje ya shaye-shaye ne sai ya lima wa babansa wuka
sai ya dinga cewa kin gani ko har ya dinga cewa na tura shi aljanna okay yes na gani abin da ya mun ya kula da ni yayi wa kawai na ga wahalan duniyan nan ya kawai ni da na wannan ayan na san yana aljanna ana masa video amma still za ku ke ganin alamun bai sake shi ba kuma karami da shi irin yana ana mai magana fa there was no pity most of abubuwan nan da suke faruwa na yaro ya taso ya dinga rashin kunya akwai wanda ba da normal idan suke wannan rashin kunyar ba dole akwai drugs ta yaya za a yi a ce da kwakwalwarka da hankalinka wanda ya girme ka yafi ka ganshi a tsaye ma yafi ka da ruwa ka zo ka ce wai ya aka yi ne ko wani abu haka to ai ba kamar magana da nayi muku bane ba akan wani yaron wanda muke shirya unguwanmu ya zo yaushe ne muka yi magana ya yi shaye-shayensa sai ya dau wuka zai je ya yi fada sai na same sa nake mai magana you know yaro ne very respectful amma da yake yayi wannan ya sha abin sai ya zo yana haba anti kai kin san me ya same shi ne kin san me ya mun ne irin wannan dole sai ka ja kuma dama yana girmama kuma sosai da safe yana gana anti ina kwana like, hey. To kaga illar shaye-shaye like it's not the same person who tried to a wasu lokutan abubuwan da suke faruwa a yara su dinga tsintar kansu akan shaye-shayen nan abubuwa ne da dama wani gata da yawa yana jefa shi a wannan halin wani maraici yana jefa shi a wannan halin gami da abokan banza so akwai wata yarinyar da muka taba interview da ita sai take ba an gaya mana dai cewar ba zan faɗi ko yar ina ce ba amma an ce a wajen kowa ya santa saboda shaye-shaye don ita ba ta ma da kawa mace kawayenta gaba ɗaya maza ne ana jin tsoronta sosai so sai mai gidanmu oganmu kenan sai akarami sai ya ce ya kamata a nemo ta a san yadda za a taimake ta a ji menene matsala ta tun da gaskiya yana yin kokari akan haka aka nemo mana ita ta zo amma abin da ta fara ke kin isa ki fara mun magana ke takewa na shiga uku muka ce ki haƙuri dan Allah muna son mu magana da ke kuma muna son mu taimake ki amma muna so dan Allah mu dan ji menene abin da yake damun ki yasa kika shiga wannan yanayin wallahi da ta fara ba mu labari wallahi sai kowa ya zama yana kuka kawai ta ce ita ta tashi mahaifiyarta ta rasu mahaifinta ya rasu sai tana zaune a wajen irin kishiyar mamaka daga nan kawai bata irin kulawa da ta kamata abinci ma sai ta hana ta sai ta tashi ba ci ba sha ba waye so wai akwai wani irin dan gida da ba a gama ba kango kenan sai ta zo ta zauna kawai ta yi haka ta yi ta tunani kawai ta yi haka ta yi tagumi sai wani ya zo ke ce mata ai idan tana son ta yi maganin wannan matsalar tata ai ga wannan ta fara gwadawa idan ta gwada wannan za ta ji komai ya wuce ba ta ce to wannan shine sanadiyan shaye-shayenta ta karbi wannan kuma da ta fara da ta yi amfani da shi sai ta ji ga baki ɗaya irin duk wani tension ɗin da yake kanta da damuwa ya sauka so to shine fa kawai sai ta ga ina ba za ta iya da ka san ƙarshe min so ana son a taimake ki amma ki faɗa idan kina son a baki wata sana'a ne wadda za ta saki tsaya da kafafuwanki ki dogara da kanki idan kina son a koya miki sana'a akwai wanda za a dauke ki a kai ki wajen su ki faɗi kalar sana'a da ke so a kai ki a koya miki ki fara amma ki kaurace wannan abubuwan ta ce wallahi ba zan iya ba kar ku sake ku dame ni haka fa wallahi tana masifa tana daga kin magana ki ji ta wannan abin ya bi jininta that reminds me akwai wata friend ɗita irin she's into ita ma harkar shaye-shayen nan so akwai lokacin da depression ya taɓa samu na nema so yanayin idan ya same ni mamanmu takan ce tun da environment ɗin mutum yakan ji ya gaji you want to be alone ba ka son kowa kusa da kai so why not maybe ki je ko gidan kakarki ko maybe gidan wacce inda dai zaki samu inda zaki dan hira haka idan kawai ina zaune ko da waye sai dai kawai kaje ina kuka ko irin hawaye yana fito min daga ido na so this lady haka I went to her place in her auntie's house she had irin tana da separate room nata so she's into shisha ni kuma ko irin ma mai shan sigari gaskiya
ya approaching dina haka ma naka I feel irritated ka gane. So this lady sai naga za ta hada shisha sai ta bantaro wani abu kamar magani haka dogo ta balla shi sai ta hada shi a cikin shisha din. She knew about my case lokacin da na samu depression din nan sai ta ce Moofy kin san Allah ke kike bari ita kana ganta ma kaga yar mai saboda bakinta ya canja ka san mata idan suna shaye-shaye ni so nake aje bottom din labarin ki sha ko baki sha no bai sha saboda na ji ana an ballo na wace abun da nake yare I need there is one thing da ni maman mu tana yabo na da wannan abun takan ce ita ta san ni yau duk inda zan fita in ji wallahi tana da yakinin cewa ba zan taba kauce tarbiyyar da ta sa ba shi sa ba ta tsoron duk inda aiki ya dauke ni yanzu ai kuna gani kafin mu ci gaba da aiki ta kira ni tana tambayan ya yadda abubuwa suke tafiya so this lady was like Moofy wallahi idan kin ga wannan abun ni kina gani na ina da ba za ka taba ganin yarinyar nan ba cikin damuwa ba za ka taba gani ba tana sama irin sometimes before I get to know yanayin abin da take tana shaye-shaye ce irin sai in ga sai I'll be like I'll be jealous of her and dinga how I wish ya ni aka yi ce kike lively ka gane sai in dinga cewa how I wish ni ce wannan yarinya so da tabantaro wani abu kaman magani sai ta hada wai kaman magani sai take ce Moofy nace na kin gada a ce kina gwada wannan abun wallahi ba wanda ya isa ya daga miki hankali ni kina gani na ina damuwa ne sai na ce a sai na duba sai na ga ashe na manta sunan abin da kwaya ne dai amma sai ta hada shi sai ta sha wato har ina ga 12 har karfe 1 tana bacci na tashi na yi komai da komai ni sai I was like a'a haka abin ne yake mai da su ka gane kina mace like ni I am a health personnel na san implication of irin wa'annan so for me in ce zan yi kaga kenan na ci mutuncin asibiti na ci mutuncin karatu na ci mutuncin malaman da suka koyar da ni so na san duk irin implication iyaye na yes na san duk implication of wa'annan abubuwan nan shaye-shaye ina mace akwai bidiyon da na taba gani a social media wani a TikTok wani almajiri yana zaune sai yake irin baccin nan yana malangarin haka waɗanda suke masa bidiyo a background voice din sai ka ji a background din sai ka ji voices din suna cewa waye ce a sha lemo ka rage ka sha waye ce ma a sha lemo ka rage ka sha yaron yana cikin maye yana kaza kaza to mostly yanzu mutane suna amfani da lemo wajen zuba kayan maye a jijjika kaga mutum da dan lemo yana tafiya most cases akwai ba cikin ba kowa bane za ka ganshi da lemo ka je ka karba ka ce za ka sha saboda wasu su suka san abin da suka an taya a ciki suke shan kayansu domin mayansu kai kuma kana nan baka taba sha ba baka taba wannan ba sai ka je ka sha ka zubar da mutuncinka ka zama ko kuma maybe a ranar da ka sha sai ka ji daɗin sa sai ka ci gaba wasu ba su da control a kan kansu actually in suka fara abu sun dinga yi kenan sun dinga yi kusan menene one of the reasons ko in ce some of the reasons da matasa ko in ce yara suke fara shaye-shaye kaga experimental purpose wani yana so ya ji wai ya ake ji kuma kaga influence din nan not just environment ma akwai screen idan kin duba yawancin celebrities yanzu nan mawaka da sauransu sai ga mutum a screen yana shan wannan yana shan wannan suna publicizing like it's something good sai ga yaro ya je shi ma yana so ya gwada daga nan kuma ya dauka kenan sannan kuma akwai pedigree na family ko in ce history na family shi yasa yake da kyau a samu magabata na gari zaka idan yaro ya taso daga gidan da mahaifinsa yana sha it's most likely zai sha kun gane sannan kuma akwai I was sharing it with you the other day wani yaro da babansa sigari yake sha da kai ne ko da MPI ya zuwa na biyu so babansa mashayi ne na sigari so yaron irin ko ni ce nake tambaya ne ko ita waccan friend din nawa ne na dai manta amma dai abin mu ne within us so irin sai muke tambayan yaron kaza da kaza okay kai me irin dai a tare yara kai me zaka zaman ka girma kai me shi kawai burinsa in ya taso yadda babansa yake shan sigari yake so shi ma irin yadda babansa yake yi ya to kaga ina ma'anar a ce
kana yin abu kuma ka dinga yi a gaban ƴaƴanka. Akwai wanda suke shaye-shayen. Akwai mutumin da kana ji wala akwai mutumin da mashayin sigari ne amma daga lokacin da matarsa ta haifi ɗa namiji ya alƙawarin cewa ya daina shan sigari. Kin gani ko? Illoli nike so in faɗa. A tsaya barin gama da wannan this last factor. Peer pressure kuma. Ka gane irin yan uwanka abokanka wanda shekarun ku kusan daya mun dai magana ɗazu ko no I want to give myself as an example saboda ni ma na dan taba kwalewa ka gane amma ka gane lokacin mun gama secondary school ne ko sai na haɗu da secondary school mates ina a wani show kuma I think I was one of the people that was to perform in the event kin gane I was the performing artist there so irin muna haɗuwa din nan sai kawai naga sun fito da codeine ni lokacin ban san shi ba a gane sai aka siyo mana yogurt sai aka ba kowa to sai naga suna zubawa a ciki kai ma sai ka mika nace so normal ai ga kowa yana yi sai na bayar ni ma aka zuba mu ina ga marfin ma ba a cika nawa ba aka samu to wallahi performance da ban yi ba kenan ta za ka performance bacci na rika yi a show din nan haka na hakura da performance din nan so ka gani akwai factor na peer pressure tsakanin abokanka shi yasa yana da kyau iyaye su dinga taking note akan abokan yaran su suke ajiyewa muna jin ka MK akwai illoli na shaye-shaye ba ɗaya ba biyu ba na farko shine sata idan har shaye-shaye ya shiga jikin mutum ya zauna ya zama addicted to shaye-shaye kudadenka ba za su zauna ba duk sana'ar da kake yi burinka in ka tashi kawai kudin nan ka je ka sha to duk ran da baka da kudi in ka zo in ka dan ga iPhone din Moofy ya sai ta raya ma kuma dama babban ne to haka yana sa shaye-shaye kuma na biyu yana gusar da tunani yana sa ka aikata abin da baka ma san ka aikata unexpected crime na uku yana ɗaya daga cikin illar shaye-shaye yana taɓa lafiya yanzu kaga cewa sigari da ake ganin ai bata maye bata komai kun san da cewa sigari tana sa cancer tana sa lung cancer to ai ko a kwalin sigarin ma ai suna faɗa sigari yana sa cancer a baki yanzu kuma cancer na baki na ga sun fara rubuta da muka je wani mall ne da wani ogana haka irin ya dan fita sai ni na tsaya a bangaren abubuwan shaye-shayen ina ganin kalolin sigari I was like oh wannan ma sigari ne kawai sai naga irin I was trying to figuring out inda aka rubuta smokers are liable to die young wannan ni ban gani ba sai naga sun sa ko menene sigari yana jawo kun san turancin bai ishe ni ba so suka sa da bari mu fassara muku da Hausa abin da suka sa English na cewa duk mai shan sigari yana jawo kansa ɗin baki me kansa ciwon jeji yana kawo ma ciwon jeji in bakinka a jiki ma jeji ya same ka ya kake ji balle jeji ya kama bakinka yawa Moofy akwai maganan da kika yi akan wata baiwar Allah da kika ce ta fara shaye-shaye kuma abokananta yawanci mazaje ne ai ba ma yawanci bane ita ta ce ma kwata-kwata ba ta da abokiya mace abokan da kuma maza ne haka suke banta kuma ba wanda ya isa ya daga mata yatsa wannan avenue ne kuma na lalata saboda kaga idan she's been drugged ko kuma idan ta sha abin nata mazaje za su samu dama sai abin da za su yi kun gani irin ababen nan the society really need to take note of them kuma gwamnati ka gane gwamnati has matsala ni ma abin da nake so na faɗa kaga na farko su asalin yan drugs kenan yan DLA masu yaƙi da fatauci da miyagun kwayoyi suna da matsaloli su ma shi yasa nace gwamnati ai saboda magana ta domin Allah ana kama irin masu laifuffukan siyar da kwayoyin da kuma abubuwan da suka shafi gaba ɗaya abin da yake sa mutane mayuwa so amma abin da zai ba ku mamaki shine idan aka kama ni na taba zuwa zan tafi wani gari so sai aka tattare motoci gaba ɗaya duka su yan DLA din yan drugs din kenan sun tattare motoci gaba ɗaya kowane mota sai kowa ya fito ana fitowa sai a checking din kayanku da kuma jikinku more especially in aka kayi kama da mai dan kwalewar to sai kaga sai an ja gefe so amma abin da zai baku mamaki
idan an kama din anan ake yin ciniki wanda yake da kuɗi za a yi ciniki anan a sake shi anan. Wani makila abin shi da manta akwai wanda ina zuwa minti daya akwai wanda a time din yake cewa shi wallahi tallahi ba a sa ransa yake yin wannan sana'ar ba, wallahi kwata-kwata ma dan shi bai ma taɓa tunanin zai riske rayuwarsa irin wannan sana'ar ba, amma rayuwa ce irin matsalolin rayuwa, an mutu an ban masa kanni wajen 11 yana cikin gaskiya wannan is not an excuse. Wannan ku ya hakuri magana da kika yi na akan NDLEA na cewa ana ciniki idan an kama din nan wannan za a iya samu amma ba duka bane. Ba duka bane ba bari gaya muku. A gabana akwai sanda suka zo suka kama wanda sha kawai yake ba siyarwa ba sai da suka rugurguza masa kafa. A ranar sai da na ji daɗin abin. Kuma akwai duk babu ma'aikatar da zaka je da babu gurɓatattu. Sosai. Waɗanda ba su wannan. Amma in dai har red din suka fito yi su a karan kansu in kika ga ashirin da suke zuwa saboda duk wanda zai sha kayan maye kwakwalwarsa ta riga ta karkace. In ka zo ba ko a wane uniform kake in ya ga dama sai ya buga ma whatsoever yake da shi ya koya wannan ɗinka. To su ma ashirin da suke zuwa suna sadaukar da rayukansu. Don magana muke ta miyagun kwayoyi kuma duk wanda zai harka ta miyagun kwayoyi mutum ne wanda kansa zai iya yin komai. So suna mugun kokari don wannan kar ya zama kamar mun layers saboda suna kokari. Akwai suna kokari sosai amma akwai gurbatattu. Akwai gurbatattu. If you are from the ghetto. Ai tuna yawan dariya zan ba ku labari ci gaba. Idan misali aka ce wai an kama wasu an yi ciniki an sake su ni ba zan yi musu ba saboda babu ma'aikatar da babu irin waɗannan a Najeriya magana ce ta gaskiya. So jama'a kada dai ku manta kuna tare da shirin Hantsi Leka Gidan Kowa. Kun san me na tuna sarauniya da ke ne da ke ce kwanaki da muka tafi wani case daban a state CID ko? Ya, so mun tafi da kafa ba da abin hawa ba saboda kira aka yi mana emergency. Muka fita muka tafi lokacin ma wajen karfe 4 ne ko 5 na tuna. Dan na tuna zan yi girki amma na roƙi maman mu cewa da Allah su daga min kawai. Ba dai wani case kika je kika jajibo ba ko. Saboda ta sani ni dai akan gaskiya ne wallahi ko gaban shugaban kasa ne zamu je bana tsoro. Sai na ce a wannan wani ne daban ba ma da ni bane kawai rakiya zan yi. So muka je ina ga har wajen karfe 7 saura gari ya fara duhu. Ana kiss din nan muka fito muna takawa rimi daga wajen state CID din nan sai ga one of their ma'aikaci ya fito da mota mu dama mun ga yamma yayi mun ga yamma dare yayi kuma kaga a matsayin mu na mata ka gane so sai ya tsaya ya ce ina kuka yi da ba mu kula shi ba amma da muka ga da uniform jikin shi sai muka ce daga ciki ya fito kuma ya ce mu mata ne bai kamata muna wannan ba mu tsaya duk inda za ku je rage muku hanya kaga na farko mun ga his security man kuma we are safe tun da daga cikin nan ya fito sai sarauniya ta ce ita gu kaza za ta yi sai na ce ni gu kaza zan yi sai ya ce okay yanzu wa za mu fara saukewa kaza muka dai shiga saboda akwai wani abokinsa a ciki ni da sarauniya muna baya shi da abokinsa suna gaba in gaya muku gayan nan ashe rikakken dan kodin wallahi kodin ce a gabar motar nan gaba da baya duka kodin ne kuma da uniform okay kun fahimta kuma yana bangaren masu yaki da irin shaye-shayen nan sai ya yi gaba da mota sai wani irin ya jawo sai ce da sarauniya me ya jawo slow kenan Moofy mu ce ya sauke ma'anan nace kin ga dare yayi wa rabu lallaba da ya kai mu wato sarauniya da muka je wani guze da ce malam ni anan kun ga ta kanku sarauniya tana mu sauka anan mu ne ba wa nace kin ga ni guda da ni ina wallahi sai ya kai da gida wato da ya sauke ta akwai ya ɗauko kwalban kodin a gaban bude a gabana lokacin sai ce dawo gaba ai na ce ban na ba abokin shi ba ya sauka ai kin manta da abokin ya zo zai sauka sai ya tsugunna haka a jikin murfin mota sai ya ja wani kwalba sai ya dura mai zagi na gan kaza dawo ka ajiye mu a bola Allah uga ko murfi daya wallahi ba sa kuma officer kenan wallahi in ga muku sarauniya ai da aka sauka
sai ina sauka ce Moofy dawo gaba. ne haka na raga mata na ce Moofy Ina kai ka MK da na shiga gaban motar nan ya ƙara ɗauko kwalban kodin ɗin nan ya girgiza ya hambada a bakinsa da kadance rest in peace Moofy. Na ta rest in peace gaji irin son banza baya so sauka tsoro ita ce ta sauka ko na gidansu ba a je. Ni a lalle a kai da gida saboda mene duk sanda na fita ba abin hawa buri na in ganna a cikin gida saboda tsaro ka gane. Haba gayan nan muna zuwa hotoro ya ƙara ɗauko wani kwalban kodin ɗin ya buɗe ya sha rabi ni dai ina kallon sa sai ya ce baby kina so na baby kina so na sai na ce ba ka da mata ne na ce ba ka da mata ne sai ya ce mata ta yar maɗugo ce wai ya sake ta saboda kama ta dai tana maɗugo da wata yar kuma ƙarya yake fa abacce ta nuna masa na ce yar maɗugo sai ya ce wato da muka je wani gu ya ga mashin a tsaye sai ya je da ki mashin din shake dama barin ƙara ma gudu ba wannan ba ma sai na ce ya kai ya ce duk ban san su kin ga yanzu wannan mashin din kodin ce a cikin ta muna zuwa kan makamanta gida zai kai ni ka san wajen ina titin wannan din nan ba na so in faɗa ka gane ba sai an faɗi garin da abin ya faru ba muna zuwa sai na ce na zo gida na ce na zo gida sauke na ara ya ce to nan ne gidan ku sai na ce wai in bai wato ba kya zo in je dan kada in ga gidan ku na ce ai na tsallaka nan kai yanzu kaga ka ce yan matan ka suna jiran ka a can kawai ka sauke ni wato da na sauka ina ga ya bin nan bai saboda ya ce wai zai zo ya dauke ni time din da zan sauka ma ce min ki bani nan ba na ce to ai baki sani ba kina ji a'a ai da kika sauka cewa yi wannan fa na lura fara ce ni ko ba na san fara nan ba kin ganki yadda kike do kuma na ganta gajeruwa kin ga daukan ta zai wahala amma ke yadda kike doguwa bakan na ai komai normal ne Allah na so you could imagine ba wai na kayan labarin nan don ku yi dariya ba ko dan cin mutuncin yan sanda ko menene imagine kan na ɗaya daga cikin masu sautin da ni ne yanzu na san wannan ko yau aka zo aka kama ni ina da evidence kuma ba ƙarya bane tunda mu biya biya samu kun gane so what I'm trying to say shine kana ɗaya daga cikin wayanda za su dakatar da shi abin amma kuma kana ka gane ya dinga bani labarai ai mai gidan mai kaza shi ma ya taba kama labarai barkace in nace zan ga muku tonan asirin da ya dinga yi ba tonan asiri bane ai effect din shaye-shayen kenan abin ne riga ya sha ya juya masa kwakwalwa yake wannan sambatin yanzu gobe idan shi yayi clear kika tsiye shi kika ce fa ai kana magana idan sa clear ya karbi number na ya sa min number da kyar ya sa min number shi a waya yana taka to yace zai kira ni saboda na same nawa amma har gobe da nake ga muku ba kira ba zai iya kira ba ai saboda ai bai ma san me yake a lokacin kuma Allah ne ya taimake ki da ya dai ji ki a flyover motar na ga amma ina hawa na ce rest in peace Moofy ka gani to zamu ja hankalin ma'aikata ire-iren abubuwan da suke faruwa abubuwan da na dauko nake son nayi magana akai kenan wallahi irin abubuwan nan fiye da duk inda baka tunani inda kai kana namiji ma baka shiga ba akan irin sabgan nan wallahi na shiga naga abubuwa fiye da duk inda baka zato wallahi wasu idan ma suka kama irin wannan abun za su kama a hannun shi mai laifin amma kuma za ka ga sun dauka sun je sun yi ciniki su sun siya kaga wannan abubuwan duk bai kamata ba akwai masu laifi sana abinda za ku la'akari da shi yanzu al'amuran shaye-shayen nan da ake ta magana gwamnatoci shugabannin kasa duk wanda yazo zaka ga yana magana akan drugs abuse din nan wayewa amma kullum baya ci baya gaba yake ci abinda babu wallahi shi to inda ana yin abin da ya kamata din wanda zai zama lesson yau misali Allah ya kiyaye an kama Moofy an kama wani dai ba dai wani ba cikin ba misali da wani a gidan zaba ba ina yadda ba zaba ai kun shiga dan ya san ba sai na ce gaba ɗaya a kame ko kuma a kawo ga ku kuna zaune ai ba zai yi ba ba wanda zai kawo zaba fa ina da askarawa su kaga mutanen nan da suke ba da gudunmawa ana irin wannan ababen zai iya zagayewa kan 'ya'yansu sosai kuma 'ya'yansu ne worse manyan mutanen kamar misali ni ana tunanin ban sani ba ko scientifically it is proven
abun yana bin jini idan mutum yana abu ka haifi ɗa sai ya ɗauki irin wannan ɗabi'ar. Ko da ba duka ba cikin yaran da zaka haifa wani zai iya ɗaukowa. Ba ma wai lallai sai kana sha ba, amma kana da damar da zaka iya daƙile harkar. Kuma ka ci gaba da wannan. Sai ka bar masu yin harkar su ci gaba da yi. Shi sa wata ran bana ganin laifin wasu mutane in suka yi restricting ƴaƴansu daga yawo. Kuna da kawai daga makaranta sai makaranta. Inda ka je yana da contribution akan me zaka tarar a wajen. Ko ba haka bane. Kamar mutum ne baya shan komai. I want to talk about wani abu da ake kira da brownie. Brownies suke ce mashi ne komai? Mostly a gidan party. Birthdays ake yin cake. Right? Yes. To yanzu matasa sun riga sun yi fito da wata sabuwar tsara ko in ce sun fito da sabon salo wanda idan za a yi cake din da kayan maye ake yin sa. Yes. Da kayan maye za a yi shi idan aka zo duk wanda aka datsi kek din dan aka bashi in ya ci ina ga da rarrafe zai koma gidansu saboda kayan da ake sai na fara kiyayewa kenan. Ai ba kowane cake ba ai. Ba kowane cake ba. Ba kowane cake ba. Ina ma magana yanzu. Idan na je event kenan ai. Irin na gayu dai haka. Yawa, yes, you need to be careful. Amma maybe ina gafa cake din da za a yi consuming immediately. I don't think suna same wa yana. Ai wannan specifically ake yin shi saboda wannan birthday din. Okay, na saboda saboda na san akwai cake da aka ce ana sa kayan maye saboda preservation ko? Yeah. Duk ba wannan ba. Wannan waɗanda suke yi okay, specifically wannan brownie din specifically ake zuba kayan maye a ciki. Yan maye ne suke yi. I am saying this saboda mu 'yan ghetto ne muna jin labarurka muna zuwa irin gurin amma kuma wani ya san idan ya kyale ka misali ka ci irin wannan abin ya zalunce ka kuma idan har ka ci din kuma idan ka yi washe kuka haɗa akwai ɓatacciya da za a yi so zai gaya ma kakkaci wannan fa akwai matsala so kai zaka gane zaka kiyaye so ana yin wannan brownie din idan suka yi sai a gutsitsira a baka wai saboda jinin ka ya tsinke kwakwalwa ka tafi kai rawa like gurin ya zama live na gani ba iya matasa bane suke ba har manyan ma irin masu dan dumuwan nan suna yi so yanzu a jawo hankalin mutane a gaya musu illar shaye-shaye shaye-shaye yana da illa ba za ka zama likitan nan ba za ka zama pilot din nan ba za ka zama presenter din nan ba za ka yi duk wani abin da kake so ka yi a rayuwarka ba idan har kana shaye-shaye saboda a hankali yana cin cells ɗinka na reasoning ne ni ana tunanin kenan akwai reasoning ƙarar raguwa suke kullum burinka ka samu kuɗi kawai gaje ka akwai wani kuma platform da mutane suke dawo drug addicts medical prescription ka gani kila akwai abin da ke damun ka da zaka je a baka wani magani ka gani ka san ba kowane magani ake bayarwa haka ba yes akwai sai an maka prescription to sai ga idan ka fara sha kana shan ɗaya yadda likita ya ce ka sha ka dan dawo normal sai ka ga kai to ina ma an fara sha biyu and before you know it zai zama addiction ai shi ma it's part of the drug abuse ai so ina so na ai ko paracetamol kake sha fiye da dose din da aka ce ka fara zama magana nake ga mutanen da suke irin haka ba daidai bane idan likita ya baka prescription ya ce ka sha guda ɗaya to guda ɗayan nan shine yawa akwai kuma irin magunguna kamar yadda kai magana akan prescriptions in magunguna ya kamata ƙasanmu ta Najeriya ta ƙarfafa doka da matakan tsaro a ɓangaren sai da magunguna saboda akwai magungunan da idan ba a rubuta maka ba kamar akwai wasu kasashen namu kasashen da aka ci gaba waɗanda suke developed countries idan ka je siyan magani idan ba a rubuta maka a rubuta cewa kana buƙatar wannan maganin ba za a siyan maka da shi to haka ya kamata ya zama anan duk da anan ana yi don ko ni anan zan jinjina wa asibitoci da dama waɗanda na je ko in ce pharmacies da dama akwai lokacin da na dan samu nima ciwon damuwa aka rubuta min wasu magunguna da kuma insomnia ake ce ko insomnia jawa rashin bacci akwai maganin da aka rubuta min da na je wajen siye da aka rubuta min maganin da na je wajen siye sai na haddace sunan kawai ina zuwa na ce ba magani kaza yace ai ba zai ban ba yes ba zai yace ba zai siya mu sai na tana ce dalilin da yasa aka rubuta sai na dauko da na duba sai na ga hadda signature din doctor din kafin na presenting sai ya gani yace okay sai ba ni shawara yace nan gaba idan likita ya baka abu a rubuce ka ringa miƙawa shi wanda zai
zai sai da rubutun likitoci ka san yadda yake to amma saboda kwakwa sai da na gane rubutun na ce kaza to ya kamata a ƙara ƙarfafa wannan. To kaga kamar maganan nan da kai to wallahi haka ya faru ya ni ina da matsala na bayan na kwanta a asibiti na fito sai ya zama ko an yi mun wasu alluran da za su sa ne bacci a time din baya yi to har na dawo gida kawai sai bacci ya kiya haka na kwana ban taba irin wannan ba bacci ko kadan washe gari bacci ko kadan sai abin ya dame ni sai na kira wani dakta a wani asibiti na ce da Allah ga halin da nake ciki amma gaskiya ina son na yi bacci saboda da daren kin san in mutum baya bacci na kuma sai a yi ta kawata masa abubuwa sai in ta jin tsoro haka sai ce min to zaki iya fitowa na ce in ki zo asibiti na ce wallahi ba zan iya ba sai ya ce min to zan rubuta miki magani amma dole sai dai a kati saboda in na rubuta miki ba za a baki ba na ce kawai rubutu a waya ya rubuto min ya turo da waya kuma na dinga yawo ina zuwa ina nuna duk wani pharmacy babba da na sani a area mu sai da naje amma wallahi ban samu ba dole sai da naje washe gari asibitin ya rubuta min a kati MK da kake maganar wasu kasashe sai na tuna do you know that akwai kasashen da ba za su taba bari ka shigo musu da wasu magunguna ba. Yes. Kwarai da gaske. Yes. To amma kuma ka san da cewa a ƙasar nan za a iya samun waɗanda suke irin wannan zuwa su je su siyo wasu magungunan daga waje su dinga siyowa a black market. Sosai. To shi ma wannan gwamnati ya kamata a dakilar da wannan hanyar. Akwai wani case da na taba gani a wannan a internet. Wani ne ɗan Najeriya irin da he's into drugs zai shiga waje da do you know what he did? Ya haɗiye ƙwaya abubuwan ya haɗiye su kun san da ya haɗiye ƙwayan nan a cikinsa sai irin a airport aka yi scanning kusan cewa irin ƙasar da aka ci gaba a nan wajen scanning din nan a airport ne ina ga askarawan airport din nan suka yi scanning aka yi detecting cikinsa akwai drugs yanzu ku dan Allah a ganin ku ya za a yi za a je ne a fede shi anan ma ana yi za a je ne a fede shi aka fede shi a fito da wayannan kwaya na ji ba bari ga mu let me enlighten people how it works please. Idan aka kama mutum da kwaya a cikinsa akwai liquid din da za a bashi akwai some certain time da zai zauna zai excrete in ya je gurin da zai bada drug din fede shi za a cire to aini na zata irin za a fede shi ne ko a ɗebo abubuwan sannan a ƙara ɗinke shi idan aka ɗinke shi sai a mayar da shi ya je prison mai ake basu whatsoever su suka san substance din da suke basu sai mutum ya zauna a yi timing yana zaune a wajen zai wannan akwai wani popular Yoruba actor wanda ya taba samun irin wannan case din sunan shi Baba Suwe mai dan shafa wani bakin abu a fuskar sa din nan an taba samun shi da wannan case din amma shi nashi matsala aka samu ba drugs din aka gani ba amma aka yi detaining din shi for some hours aka bashi wannan abun aka zaunar da shi akan lallai sai ya yi kashin abin da suka gani a cikin yes to ana aiki ana yi you could imagine the extent da mutane suke zuwa domin kuɗi dan su yi ko kuma dan su ɓata tarbiyya ko dan su lalata rayuwar wasu kuma naji an ce ma akwai yadda abin yake there is a particular duration da ake yin abin wani abu na rasa wani kaman pastry ne haka suke yin shi sai su sa drug din a tsakiya sai su baka ka haɗiye ka gani to akwai duration na abin da idan ba a sa ka kayi excreting nashi ba zai fashe akwai cases irin waɗannan wanda yake fashe a ɗan suke mutuwa ko ba haka bane to imagine the risks da ake ɗauka wajen a ƙasar mu kin sani akwai wannan din kuma suna ƙoƙarin su ana ƙoƙari fa ba a yi ba ka san abu idan yayi yawa abin ya yi yawa ne idan dambu ya yi yawa baya jin mai to a wannan case din ya kamata ne gwamnati ta yi focusing akan abin da nake jira tuntune mai magana you understand gwamnati ta yi focusing akai ba wai ba sa kokari ba suna mugun kokari I'll beat my chest and say tunda abu ba ɗaya bane yawa kun gane me nake nufi ai yanzu ni ana wata tunanin kamar yadda ake da police station a kowane zone kuma ake da irin outpost haka ya kamata a komar da yaƙi da miyagun ƙwayoyi saboda duk lungun da ka shiga duk saƙon da ka shiga akwai wannan abu haka ne to kamar yadda ake da vigilante post ya kamata a ce
ko kar ma su yi yawan haka amma a ce kamar yadda police station suke a ce yaki da miyagun kwayoyi kuma ka san menene abin sai ya ragu duk wanda aka kama a kai shi a mai hukunci ya tafi prison. Kuma ka san menene ina so su dinga dubawa da kyau kamun su dauki ma'aikata saboda kaga su suke representing nasu ngani su suke fada an taba harasin dina amma ba zan yi magana ba. So kana magana ma I'm sorry to cut you kuna maganar akai masu shaye-shaye prison. Do you know that a cikin prison din ma ana shaye-shaye? Ana yi. Are you serious? Ana yi mana. A ido na ni na taba gani akwai case din da ya kai ni prison mun yi aiki a gidajen rediyo duk muna shiga muna gani ba kazafi nayi ba. I have my own proof. A ido na one of their inmates ta taho digis tana dingishi yau movie je ta shigo mana kaza da kaza da sigari a hannunta wannan ai we can say ba shaye-shaye bane. How? Sigari ai maganar da hakan is bad. Sigari ba hard drugs bane. Ba hard drug. Ai yanzu we are talking gidan gyara hali kuma sai a sami one of their inmates tana buɗe sigari. Ai ko a kasashen da hard to drugs malam ka sani ko banda sigarin akwai abubuwan a nan ba zan yadda da kai ba. Na sani tsaya to ki dan saurara ki ji a kasashen da aka ci gaba you have freedom to smoke cigarettes. And cigarette. No, I'm talking about in the as long as you are ai magana muke ta ilimi ta wayewa mutane su gane as long as ka kai shekaru. As long as you are above 18 you can smoke. Is it 18 ko 21 ne suke cewa? 18 years. 18 as long as you are above 18 ko 18 and above you can take cigarettes. Okay, 21 na club ne ko? Yawwa. So abinda muke magana anan is miyagun kwayoyi. To ka sani ko anan ba zan yadda da ke ba. Sai ba za ka yadda da ni ba. Saboda ni no, it's very possible akwai. MK akwai mutanen da zaka ga in dai kana shan sigari to wallahi zaka iya haura ka je kana shan wani abu. Amma abin da muke faɗa anan is cigarettes a turai kasashen da aka ci gaba. Ni ban taba zuwa turai ba. Amma ina da zaka je kana tare da ni. Yawa so cigarettes a prisons ma ana sha. Akwai time inda in kuka fita ba a cikin bunk ɗinku ba, ba a cikin cells ɗinku ba. In aka fita akwai za su iya sha saboda wannan amma duk wani abu da has to do with hard drugs kin san total wannan din da ake yi a prison. See, I'm not talking about sai kana da wani inside ma'aikaci. MK, I'm not talking about waje, I'm talking about a ciki din nan inda muke kasar mu. A kasar tamu in kika ga irin thorough investigation da kuma I don't want to no listen akwai harkar private ake duba saboda kan mutum ya shigo da tsaya babu inda ba a yi inda hard drugs ne a prison amma a cikin prison duk duniya babu inda ba a yi aka kama mutum a kashi MK do you know that ana conniving da ma'aikatan ne ana yi a cikin prison din akwai inda ake warewa wa'anda irin in aka kama su da wani still wani laifi a ciki duk wani prison ana iya shigo da irin wannan amma abin da Moofy ta faɗa ta ce ta ga da sigari kin ga sigari ai ba hard drugs bane amma it's very possible cewa akwai hard drugs din a system din kin gane amma sigari amma idan mutum yayi laifi da kike cewa kar a kai shi prison me za a mai saboda wani prison din idan an kai mutum an ce gidan gyara hali gidan ɓata ni zan faɗa zan bari ta gama idan aka kai mutum prison no ba wai na ce kada a kai mutum prison ba ban ce ba don ba mu da wani abin da ban ce kada a kai mutum prison ba ina zuwa kin san me prison yake nufi MK kin san prison mu ne muke cewa correction center correctional center and rehabilitation MK a prison fa ana karatu ana koyon sana'a ana kuma lalacewa a cikin prison sosai wallahi kaje prison ai akwai mutane masu ilimi a prison din da za su koya maka illar wannan shaye-shayen da ake kuma in aka dace akwai masu gyaruwa kwarai kuwa so da yawa idan misali mutum yana da freedom yana yawo shine zai samu shaye-shaye ya sha back to back kwakwalwarsa ta samu matsala amma idan aka keɓance shi fa let's assume ana mai smuggling ma bai fiye samu ya sha so ɗaya a sati ba you get so it's good din an kama a kai mutum prison ko kuma a kai shi rehabilitation centers akwai waɗanda in an kama su suna sha ba wai a kai mutum prison ba sai a kai shi rehabilitation centers idan an kama mutum yana siyarwa a kai shi prison saboda shi laifin siyarwa yayi wannan kuma laifinsa na sha duk wanda yake sha a kama a kai shi rehabilitation center saboda wannan magana da muke aidan a kawo gyara ne mutane su rage sha ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da ƙannanmu da za su taso su ma su taso clean so sarauniya na baki a cikin prison din
ba an ce gyara hali ko kuma idan ka je duk wanda ya je dole ko da a ce misali an ajiye mutum a nan wajen kawai an ce daga nan ba za ka dara ko ina ba iya wannan ya ishe ka gyara hali saboda an takure ka. Thank you very much. So, amma kuma akwai irin manya da suke cikin prison din wanda suke amfani da wasu damammaki suna bata yara idan sun je wallahi akwai yaron da aka kai prison ya dawo ya zama dan me ake cewa ba neman maza hakan nan irin haka na gane kuma daga sanadiyan wannan zamu shigo case daga sanadiyan zuwa prison wannan ba magana da muke yi bane akwai topic wannan daban akwai wani topic daban for that amma wannan magana muke yi akan drugs right magana muke akan in an je prison din za a iya samun wani din yana da damar da zai iya shigo da ita ya sha yayi whatsoever din ko ba haka bane idan har akwai irin waɗannan muna kira gwamnati ta gyara ko ba haka bane mutum a ƙara tsaurara irin matakan tsaro haka a cikin gidan sannan irin wa'anda kuma in aka fahimci masu irin in aka dan ba su wani abu za su iya yi su ma a sa musu ido sannan kuma akwai abin da ya kamata mu faɗa a kai shi wanda yake shaye-shaye idan mutum yana shaye-shaye ko idan wani dan uwanka yana shaye-shaye ko idan yar uwarki tana shaye-shaye bai kamata a dinga stigmatizing I love this bai kamata ana kyamatar sa ba saboda shi mutum idan kuna kyamatar mutum stigmatization shine kyamata idan kuna kyamatar mutum yana ƙara wannan amma idan kuna jawo shi kuna gaya masa illolin shaye-shayen nan ana yi masa maganganu da dama sai ku ga a hankali yana withdrawing from wannan abun wani wallahi test din ma sai ka ga in wata na aka ce sha ba zai iya ba amma mutum yana shaye-shayen nan ana kun ga wancan dan shaye-shaye kaga Aisha kin ga waccan kakki kuma haduwar hanya da ita ku yi tafiya yar shaye-shaye ce yar kaza ce in kika bita tarbiyyar ki sai baci sa mutum depression irin wannan abubuwan so kamata ya a jawo su jiki a rungume su a nuna musu soyayya a nuna musu illar da wayo a nuna musu illar yawwa sai ku ce maybe yanzu kai kake shaye-shayen nan idan ka haifi da kana so ɗanka ya gaje ka like something like that ku dinga gaya musu irin wannan abubuwan a inda maganan da MK ta bayi it was shekaran jiya ne yake cewa sai ka ji iyaye suna cewa wai baka ga wani ba kai ba za ka yi kokari ka zama irin shi ba idan ya to a nan wajen ne ya kamata a dinga amfani da haka sai ka dinga cewa misali ba ki ga wance kawai ba a nitse yanzu ke ba za ki sha'awar zama irin ta ba ko kuma abokin ka wani to a irin haka zai yi amfani matuƙa kamar a ce an ke kyakkyawa haka yana shaye-shaye ba daidai yawan ina wani kyau wanda kana tare da zakanya kana jawa ga da so masu kallon mu da sauraron mu ina fatan kuna jin daɗin wannan tattaunawa da muke yi akan illolin shaye-shaye ga mata, maza, yara har da manya. Kada dai ku manta za ku iya bibiyan mu a kafofin sada zumuntar mu na Facebook, TikTok, Instagram. Na san wasu da dama za ku dinga cewa wannan kullun ta zuwa tana cewa kaza. I just have to be reminding you guys yadda in kuka je kuka yi subscribing, kuka yi liking duk abubuwan da muka daura, kuka danna kararrawa duk abubuwan da muka daura za ku ke gani ku yada mutane su karu kuma ku karu. Kar ku manta za ku iya za ku iya yin dropping comments ɗinku a comment section akan duk wasu maudu'i da muke tattaunawa da kuma waɗanda za mu tattauna nan gaba saboda muna da maudu'ai kala-kala masu zafi cike da cakwakiya da sauransu. Ni ce ataku zazzafar ku. Ni ataku kuma. Yau kuma da wani sabon salo wannan da sabon salo. A'a idan kuka tashi yaban kanku kuma ku faɗa. So ni ce ataku zazzafar ku. Mace ke ce atakawa. Zazzafar ku son kowa kin wanda ya rasa jarumar ku da dai sauran tsaya anan nake cewa sai wani jiko.